Wow, masha Allah, kamar shi gani yau ma na zo muku da sabon mantar gata nan kuna gani. Agogo ne na hannu sannan kamar ke gani shi gashi nan. Wannan su ne 'yan hannun shi sannan wannan shi ne agogon bari in hudo shi. Su gashi nan kuna gani kunna shi ake sannan kuma cajin shi ake da karfu ba irin ta shahan. Gashi nan kamar shi gani nan kwanan shi ne sannan gashi nan kuna gani ana mai connect da waya Facebook ne da sauran Instagram. So kamar shi gani wannan shine agogon gashi nan. So kuna gani wannan shine cikin agogo yana nuna ma irin tafiyar da zaka yi da location inda ke gashi nan kuna gani. Sannan nan wurin zai nuna ma bugun zuciyarka da gurin jinin gashi nan kamar shi gani. Sannan nan wurin wajen kora kuna gani message gashi nan duka dai music kamar connect da waya yadda kake so gashi nan kamar shi gani. Nan wurin parameter gashi nan duka abubuwa da yawa yana yi idan kuna bukata. Sannan bai da tsada mai sauki. Abin da ta ku ga bana faɗin farashin kayayyakin nan saboda ta iya yiwa farashi canza a kowane. Ta iya yiwa farashin da na hudu a cikin bidiyon sannan kuma daga baya farashin ya zo ya canza ko ya ƙara kuɗi ko kuma ya rage wani abu makamancin irin wannan. Shine yasa kuka ji bana faɗin farashi a cikin tallukan da nake yi saboda farashi zai iya canza ko ya ƙara ko ya rage. Shi mun ji abin da bana faɗin farashi idan mai so dai kawai sai mun magana ni kuma sai in faɗa mishi farashin shi.